Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da sake kasancewa da ni a cikin wannan sabon bidiyo na daddawa. Na san da yawan ku siya suke. Ku san yadda za ku haɗa ba wannan daddawa ta ce na dan dora ta akan wuta. Ka ida sai na dora ta kamar yadda na bayani ma. Zan dora ta na dan jujjuya ta kamar at least ta minti biyu. Ku tabbatar daddawar ta ku ta zama bushashiya. Dole sai da bushashiya ake sai ki kashe wuta. To sai ki dauko shi mabarkonin ki sai ki siya shi. Take it to do it, say a shy iska. Zapo addition is say a shy iska. Come here, dear Mugu. Zapo addition is a shy iska. But we are so kissed that I come with a buying king of Masoyachi. Like Saka at Chicken, I look up a commercial to make it a cup. I like a brush at least for 3 to 4 minutes to come back. So tough in a shy iska. Varoma Jimmy Dow. Shopper in kai da ke da ku da kuma kowa da kowa ga labarin shahararren makarantar nan ta yanar gizo wadda ke koyar da dabarun kasuwanci wato online business ideas classes wadda hamshakiyar ɗan kasuwan nan Dija Baba ta assasa za ta gabatar da ajujuwa na koyar da abubuwa kamar haka yadda ake fara sana'ar cake pops love cake milk shake pancake mix pop up mix garin dan wake garin kunin aya tea spices da kuma kayan printing waɗanda suka hada da leather stickers da sauransu ba anan kawai tagomashin waɗannan azuzuwa suka tsaya ba za ta koyar da wasu dabaru na tattali kamar yadda ake bunƙasa sana'a da yadda ake adana riba da mu'amala da customer da sauran abubuwan da suka shafi sirrin kasuwanci akan shafuffukan sadarwa na zumunta za a fara waɗannan azuzuwan ne a ranar goma ga watan November shekara ta 2023 sannan kudin shiga wannan aji naira 4000 ne kacal a cikin wannan aji zan bada kyautuna kamar ta 50,000 sannan zan bada abaya zan bada hijabi set so ga dukkan mai bukata yi mun magana so bayan sun sha iska sai naje na daka daddawa ta zaki daka ta ne ya danganta da yadda kike san daddawa wasu suna san daddawa ta kasance da yawa wasu kuma ba sa santa da yawa ina daga cikin mutanen da ke san daddawa sosai da so in kin san ba kiya san daddawa da yawa zaki iya sakawa kadan kawai din dan nan ko kamshin na ta fito so ni dai ina so gaba daya kamar yadda ka gani daddawa duka na nike ta bayan na nike na ma tankade saboda shi yajin daddawa yana so a tankade shi ba ma daddawan bayan an gama daka ta so tunda ba injini na kai na kaman ba na nika ni a karamin inji so ba zai miki lubi din da kike so ba sannan in a tarmi kika daka shi mai yana bukatar ki tankade saboda ba ki rasa dan burgushin daddawan ko kuma wani guri da bai da kusa sosai ba sannan sai na markado yaji ne ba na so naga yaji ya na lubi din na sha gaya muku na fi so na ga fatsa-fatsa so shi ban tankade ba sai na zuba a ciki sannan sai na dauko magi dan sai na zuba ya danganta da yadda kike so zaki iya saka onga zaki iya saka gishiri duk dai da abin da kike so kun san a jinin moto yana daga cikin abin da yake dan karawa yaji dandano to wasu ba sa sani dai gashi nan na saka ban saka gishiri ba ga waɗanda suke san gishiri za su iya kun ga yadda yake to bayan kin gama hada su kin jujjuya zaki iya ƙara daka shi a turmi za kuma ki iya tankadewa ni dai ban tankade ba na fi san yajin daddawa ta ya kasance ina kallo wannan fasafa ne ciki zaki ya packaging din sa ki dinga siyarwa za kuma ki ya sakawa a roba ku sha a gida za kuma ki aikawa ga zaki aika ga masoyi mai kasan suna san yajin daddawa kamar yadda kuka gani bayan na gama na dauki container ta sai na zuba a ciki so yana da kyau bayan kin gama daka yaji in a abin nika kika nika yana da kyau ki bashi kamar minti 5 haka ya dan sha iska saboda yana taimaka masa sosai wurin dadewa bai yi komai ba saboda wani injin zaki ga idan injin nika ne an niko zaki ji yajin yana da dan zafi ya dan yi zafi to barin sa ya dan sha iska na dan lokaci yana taimaka masa gurin jimawa